shi daga cikin sabon imamu sayyidina alaihi salam sai suka shiga koran mafurat da suka zo sai shi amul din nan da ga sun fado sai yayi ihu yake kira mutane cewa ku zo ku yakaci waɗannan mutanen suka zo suka yakaci sabon imamu sayyidina alaihi salam sun yaki su sai tare da su amma sabon imamu sayyidina sun dake kuma suka kai garuwa din suka diba ba tare da an kashe ko mutum daya ba a wannan lokacin sannan sai mutanen suka koma a wajen tawagar su ta yaki sai imamu sayyidina alaihi salam aka yi mushi da suka koma wajen imamu sayyidina suka kai mushi ruwa din imamu sayyidina alaihi salam da wanda suke tare da shi suka sha wannan ruwa din da wata kaifiya da wanda an ce imamu sayyidina alaihi salam ya kasance ya sa hannun shi a cikin hannun ɗaya daga cikin su kowa idan ya zo sai ya sha kowa idan ya zo sai ya sha sun suke cewa ba mu taba shan ruwa irin wanda muka sha a yau ba dan sun koshi sai da su koshi ga baki ɗayan su sai da wasu daga cikin su suke cewa wallahi da ƙarshen na sharaban ma sharbahu ahad min al-alamin suka ce a yau mun sha wani abun shan da a duniya gaba na ta da ƴaƴa to kuma wannan naji in ka mai ga mun gidan karon duke to su ma ai ba ma na ke nasa su sun saka ta sai imam sunna da sallallahu alaihi wasallam wannan jin bai ce da shi wannan jin bu ila shi bi an samu shi kuma ba kan sarafa an bi sai sai imam sunna ya juya rabu da shi wa huwa yaqulu yana cewa malaka dabahaka Allah arati rashika ajila ne sai ka haka ne ina fatan Allah ya gaggauta yanka ka akan shi da ka dawo ma'ana idan yanzu kace ba za ka ne ma saboda kana kana tsoron mutuwa ba ma maki mutuwa za ta same ka ba da kewa kana kwance su zo su kashe ka wala da fara da kai wannan hashi ka kuma idan Allah ba zai gafarta maka ba ranar da za ka tashi ranar da kiyama inni na arju Allah ta afu da min gurbin iraki illa yasira imam sai nake cewa ni ina fatan ne zama rayuwar nan taka ba za ta yi tsayi ba abin da zaka ci na alkama na alkama kasar iraki ba zai wuce wani abu da yake kadan ba wannan kinaya ne kamar a ce ai ne wace ɗan bangon ne da ka ci a rayuwar ba za ta yi Makarai Ibnu Sa'id sai Ibnu Sa'id yake cewa kishin Ibnu Sa'id na Ibnu Sa'id ba ne shi idan za a dan kana ko ya nuna ai ba ne ma'ana ko shirin ya samu ai ba ne shi ba ko ba samu ai ba shirin wani abu ne abin shi da yake kima da kama ba kamar mu ce shinkafa da gero ya za ka ga wannan ya yi wannan yake sai yake cewa ko ba ma da mu na samu ba ne ka ga yanda matakin ne kai ya yi da rabu da duk abin da ya samu na lahira saboda tsoron kada a rusa mishi gida kada ya rabu da dukiyar shi kada ya rabu da iyalin shi to a cikin wakilin Nasir wani littafi ne annabi da makana Umar bin Sa'ad kare hana muqatalatul Husayn lokacin da Umar bin Sa'ad ya zama ya dan tasiri su ina tunanin kai to mun yi zuwa ga shi ne mun ce a kula idan bi sai ai da mu shi an tsawaba annan ko da ta aka mun shi kana fara sai ki ce shi to mutum da hadari yana son dan zuwa na yi da shi ta tona ne ka fita maka dole ne sai mun ce mun ce mun ce ba ne kamar a ce wa makaruwa makaranta in ka da ana kamar a cikin ku'an ne ma'ana za ku tafi ga irin wannan abin da ya yi za ku tafi a zahirin abin da ya nuna ko da ku ya nuna yaudara karshe kuma zai bayyana shi waye da shi ke nan sai yake cewa fa kada umar sai umar ke ce da shi ma ra'aita alhadu wal hadu hadu to biya kake gani wa za a yi ga dai yadda ya nuna yanzu an zo an tsaro su kuma ana so a yakace ku yanzu mai kake gani shi ne mafita faƙaɗa alayhi salam sai imam alayhi salam ke cewa da uyi alji to shi ke nan tun da haka ne ku bari yin koma nan cewa imam ya ce a bar shi zai koma ba yana nufin wa imam alayhi salam ya tsara shi mutanen nan ba abin da ake ciki shi ne imam ke nuna sun gane ku cewa wannan mutanen sun shi ne wani abu da duk abin da ke wata yin ke so su zartar to bari a yi ke musu a ƙarshen magana din za ku ji mai faru ko ku cewa ku bari yin alji zan koma a bukutu masa da ke zana a makka a wani madina ko da za a zuwa يعني شيخ الله يقرأ نتوانيا النتاج بدون سيكي تشوال شي هذا كتاب الناس مشفق على قول يعني من النتاج بدون جوده سيكا جوده تكني نسيرا وقوم مشي وانا النتاج بدون يدور دونيا بيكي من توسيكا أكون مشي
Suma su sun nema a wanda zasu kasance da suna addini zasu kafa hujja da waɗansu abubuwa daga ciki kila hadda ayoyi da hadisai kamar abin da ya faru da su irin su Abdullahi ibn Umar wanda zasu rika cewa ai manzon Allah ya ce abi umarnin shugabanni ayi waye zasu iya kokari wajen nuna maka cewa bin umarnin shugabanni shine wannan to akwai su akwai kuma waɗanda zasu kasance su suna gefe su ba malamai bane amma su suna ganin cewa wannan abin da aka yi zai iya wasu fassara shi zalunci amma suna ganin bai kamata ka tinkari wanda ya fi ka karfi ba to duka bangaren wanda yake ya saba ma insaniya saboda ne duk wani wanda yake yana da insaniya tare da shi yana kin zalunci wannan cikakken abu ne sawa'un malami ne ko ba malami ba ire-iren wannan malaman bayan abin da ya faru sai suka zo suna ce ma imam al-zain al-abidin alayhi salam sai suke cewa to ai kaga irin ta dama Allah yana cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wannan aya ce ta alqur'ani duk wata musiba da ta same ku to abinda hannuwanku ta tsoro ta ne ma'ana ku kuka ja maka wannan abin da yake faruwa kenan kila irin abubuwan da suka faru a nan ko a waƙiya za ku ji ire-iren wannan maganganun ai su suka ja maka su imam ya ba da kyakkyawar fassara ga wannan aya sai yake cewa ita wannan aya tana magana ne kan azzalimi ba wanda aka zalunta ba wannan shi ya dace da hankali saboda ba inda za a ce azzalimi ya zo ya kama ka ya kashe ka ya musu gidan ka ya maka duk abin da ya garama kuma sai a ce kai ka ja idan kai ka ja sakamakon ka shine wannan sannan ko me kai wanda ka ja ya kai ga kisa da musu gidaje da abin da ya kama da wannan to da gaskiya akwai irin wannan ko a wannan zamani sannan kuma ta bangaren mu da muke yan uwa ake kira wa Allah da al'adila ko da ba a ce ga ba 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 ko da ba a ce ga ba